Shagon Alhaji Rufai mai shadda shago ne da yake sayar da kayayyakin sawa na maza da mata kamar shadda, atamfa, lace, material har ma da yadika masu kyawu. Akwai shadda wannan Mushin Ahmad Hisan suna kai bari ma dauka Abdulsalam wannan shi ma sannan ita ma uwar gida kamata da saya mata lafiya su da su masu kyau gaskiya kayayyakin nan naku suna da inganci sosai. Ina masu sayan kayan sallah, biki ko suna, ku garzayo kantin Alhaji Rufai da ke garin Azare, layin Baba Attani cikin kasuwar Azare, ko a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 09061602317. Alhaji Rufai mai shadda, sayan nagari bai da kuɗi gida. Likitan karkara yana barna ba a gane ba, ya saje da rigar kwararren. Likitan karkara rami na karya za ya kure, na karya za ya kure. Likitan karkara, likitan karkara. Nakar duhu cizo take, an yi lalibe sai ta ɓace dan babu haske. Likitan karkara yana barna ba a gane ba, ya saje da rigar kwararren likita. Likitan kwarai karkai musu karkaja da kowa, rike gaskiya a kwana a tashi in kana da rai, rami na karya za ya kure. Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara. Karkara, likitan karkara, likitan karkara. Haka ne faru? Baffa da rafa ko? Baffa da rafa, za su ga baffa da rafa. Ai baffa da rafa kika ce ko? To yau ko ni ko su ya baffa da rafa Allah hada mu da su. Rikici ni da su kan Allah soki. A kwana a tashi in kana da rai. Rike gaskiya a kwana a tashi in kana da rai. Maliman lafiya. Maliman da yake faruwa ne yau yaran nan guda biyu da baffa da rafa. Yau ido na idon su ko ni ko su a dannan kana sauke kafa da iyan. Abu Maliman ya hakuri. Zuwa garin da ta gaba garin nan zai maganin komai ko ba kamar za ka kawo addanin na aje ma bayan sallaman garba dan kai ma gida. Shikenan. Yauwa ni adda ce ba na so in ganka hannu gwara tana hannu na kai ma gida. Ba komai. Yauwa amma ba dan mun hadda kai baka. Yauwa. Da an yi ba ce ne ga. Ai tunda da ta gaba ya zo garin nan Allah ya kawo mu babba zai maganin komai. Za mu haɗa fada ai. A hakuri. To sai an ji mu. Ya ma nagode. Shikenan shikenan Maliman. An yi lalibe sai ta ɓace dan babu haske. Likitan karkara yana barna ba a gane ba, ya saje da rigar kwararren. Aminu alaikum salam. Lima. Allah ya taimake ni a da kare ki. Amin lima. Amin lima. Amin lima. Ya gida. Lafiya salwali. Ya shugabanci. Lafiya salwali. Allah samu dace. Amin. Allah Amin. samu dace. Amin. Amin. Liman kai haka da rana haka? Wallahi ko ne ne. Ana zagaye bayan gida dole dan huta. Shi yasa nake tunanin zan same ka ya kawo yasa nake ta. Ga hidima ta mata ga yara ga baki babu hutawa. An dan gago ba haka ne. Wancan kenan. Liman lafiya? Gada da lafiya ba komai ba. To
wato na gane akan maganar juma'a na koma gida dai na bincike juma'a masha Allah lalle juma'a dai faɗi aka mata faɗe kwarai ku a nan garin Adakawa kwarai faɗe a yarinya a wannan gari nawa kuma yarinyar ma ƴata ba inna lillahi wa inna yarinyar ma ilaihi ƴata da raji'un yarinyar ba to ina jin wayannan yara marasa tarbiyya fitinannin yaran nan na nan cikin garin mu Adakawa wato babba da rafa su suka yi wannan yarinya ta faɗi mun aike ta suka tare ta a bayan gari suka mata faɗe kuma shi ne sanadin samun wani ciwo wa'annan yara tsakaninmu da su Allah ya isa ko an Allah ya sama ana mata dubu sai mu musu dubu ka ɗauki matakin bincike ta gaya ma zahiri haka ne mataki mai kyau na ɗauka kuma ta gobe ainihin ka da Allah a ya zuwa kiyaye. cikin gari ko kuma a cikin gari ne suka same an ta aike ta ne bayan ɗan ƙauyen nan za ta kai ɗan wani hatsi a wata gatuma ko fulata ya dinga ɗan mu'amala da ita a nan fata da kwari nan a nan suka tare ta suka mata faɗa wannan faɗa da suka mata shine sanadin kamuwa ta da wannan tunanniyar jinya aloyin na lillahi ranar kare Allah ne kiyaye ya kaji wani mummunan labari yawan buhun uba zaran an dana zara daga gida na fita neman su ga ido na idon su sai dai a yi ta ko ni ko su ko in daddada su ko su daddada ni amma fa sai liman Allah ya kiyaye muka da sallama ya tare ne lallame ne ba na hakuri ya karba adda Allah ya saka masa na hakuri Allah ya saka masa to amin Allah ƙara makuri amma fa liman da ka sara su da ka yi daidai ai to wannan cin mutunci yayi yawa sai dai a zo a kai ni birni ni a ce mun na yi laifi a gari na amma idan hankali ya bata hankali nemo shi da ka haƙo da ka huce ɗin ka yi daidai abin da ya kamata da ni da kai ka gaya wa ita uwar yarinya kaga dukkanmu me yi mu riƙe wannan abu a cikin cikinmu gaskiya ne dole ne wannan ka bani kwana biyu zan je gidan hakimi za a yi magana a kayin babbar tashin hankalin akan fitina ubali in shi haddasa wannan rigimar in bai kawo ya saya ba wa zai saya ya sha ya yi aiki na hauka shi yake sayar musu iya haukata yara duk iskancin babba duk iskancin rafa suka ce mun Allah kiyaye na gaida su ce mun sun gode amma fita a hankali sha'iwa suke yi shine an sha wannan abin da ake sha abinsa a gurin sa wala anan ake sha na bincika fa bayan iya sayar da magani har hoda iblis wiwi to akwai kudin ba dole ya rasa hauka ce ba dole ya rasa mun yi bako likitan nan na zama da gaba zo ziyara bawan Allah nan kaga suka zo sai masa tsinin nan duka gaskiya tun da sun yi faɗe a cikin wannan garin Adakawa don tashi aiki da babba da rafa da ubali shi ubali duka ba daya da ina cewa da ubali da shi munafiki ubali to in dafta to ina da dafta kai dai likita ba likita dai mun bada wa yarinya tunaninta tarbiyya ta ɓaci gidanka an ɓata maka tarbiyyar gidanka ni ma a ce a garin Adakawa an yi fyaɗe a yarinya liman ba za mu kyale ba a tsami ya kan balaga zan je gidan hakimi zan kama kafa a zo da ma'aikata ga baki ɗayansu a kama su wannan dai ne sai an nuna musu kuskurensu sai an nuna wa duniya da kuma na baya da musu kiyaye haka amma ni wallahi da dama nan faɗa ba gobe safi ko zan yi zan sa jimmala a gaba dan mai ta gani wurin gari na can ta je ta zauna kar ta ja min tsegumi da kulma irin da mutanen ƙauye a ƙauyen kuma ni kullum na ganta kar jini na jira an ta hakan ta yi daidai in ba ta nan za a samu mutuwa uwar ta hankalin ja kwanta ni ma hankali na kwanta gaskiya ne je can wallahi ta kuma sa ta karatun zamani a can shikenan na dai gaya ma kar ka ɓata ranka amma na san idan kana ganin ta
hankali yana idan na ga ina ganin ta hankali ba zai kwanta a mata wannan yaro ja'iri da fuska kamar an wanke kansa sai ne wai ana kiransa likita ubalan nan ya zama likita ya zama likita da ina ma da ganin sa ni dama na kare masa kallo shi ba buri ba shi ba da akuya ba kamar jaririn buri bubun nasa wani bubun nasa san jaririn buri kai Allah sauki munafiki wannan yaro me yi shiru me yi har na je gidan hakimi in dawo insha Allah za a zo da kai a kama su mutu da rami gun a je kunni a nuna wa duniya kuskuren mai hali irin wannan to nan gada ne ba abin da ya kani kenan to liman da ka dan barka ka dan huta tunakarka ba ko ba zan samu wajen malo da lalabe tambata kuma ya kamata ta yi haka ta yi kana lafiya ba barka lafiya ba da a gaida mutan gida Allah san gabobin ciwo bismillah la ilaha illallah muhammadu yana barna ba a gane ba ya saje da rigar kwararren to alhamdulillahi da fatan tafiyan nan da na yi ta na dawo na same ku lafiya kuma kamar yadda kuka yi min alkawarin cewar za ku rike min wannan asibiti hannu biyu na fata wannan asibiti namu na annual clinic na same shi lafiya ba wani matsala da aka samu bayan tafiya. To alhamdulillah sai dai kuma wani dan abu da na samu zuwa na wannan ziyara kauye garin Adakawa, gaskiya na ga abubuwa na ban mamaki sosai wanda ban yi tunanin haka ba. Na je na samu al'ummar wannan gari na Adakawa suna cikin wani irin yanayi na wani ɓata garin likita da ya mai da sana'ar sai da magani a matsayin sana'a wanda yake samu kuma ba wani karatu ne ba. Asali ma ko aji ma da ne bincike bai ma taɓa shiga aji ba, ballantana har ma ya karatun da zai zama likita. Ya kafa sansanin maganinsa, in kai wani katon kwando da wata katuwar allura da yake yi wa al'umma, abin zai baka mamaki. Abin zai baku mamaki. Da ne bincike irin yaran da ya mayar guragu suna da yawa sakamakon allurai da yake musu. So gaskiya ya illata mutane da yawa a cikin wannan gari. Wasu ya mai da su guragu, wasu ya yi sanadiyar rasuwarsu, tunda mutum ne za ka samu ba shi da hawan jini, an ɗauki maganin hawan jini an ba shi, wanda yake amai da gudawa an ɗauki maganin zazzabi an ba shi. So gaskiya is treating the patient anyhow. Gaskiya abin ya girgiza ni sosai. Al'ummar wannan gari suna buƙatar ɗauki wani kwakwaran mataki a kansa don hana shi wannan sana'a da yake. To, kamar idan kun fahimce ni da ku gane cewa al'ummar wannan gari na Adakawa suna cikin firgici, suna cikin tashin hankali, suna cikin barazana, suna cikin rashin sani na wannan shi ɓata garin likita, kuma su ba su sani ba. Ba su sani ba gaskiya. Gaskiya tunda Allah ya taimake su, na je garin kuma na gani da idona, ya kamata a ce mun taimake su, mun ɗauki kwakwaran mataki a kai. Amma menene shawarar ku? Menene shawarar ku? Kai gaskiya bai kamata ba, ya kamata a kama shi saboda na ba su ɗauki darasi. Wani ai bai kamata ba, wani abu ne ya kamata a kama shi sai su ɗauki darasi. Gaskiya bai kamata ba wannan.
gaskiya ne na ji ra'ayinka Dr. Jamil akan wannan magana. Za a duba, za a yi nazari a maganar 'yan sanda da kai yadda za a kama shi. Amma kai menene ra'ayinka Dr. Hadi akan wannan magana? gaskiya ne abin da faɗa shi ma yana kan amma ni ina ganin cewa akwai 'yan sanda ma kwarai hakkinsu ne da su kama shi so amma akwai hukuma ta abin nan kare shan kwayoyi da kuma fataucinsu wato NDLEA ina ga yana da kyau a je a faɗa musu domin su kama shi a dunkule kaga mutanen da ya kashe ba a san adadin su ba su yan uwansu ba su san shi ne ya kashe su ba shi kansa ma bai san shi ne ya kashe su ba ya sa wasu sun zama guragu ina ga a faɗa wa hukumar NDLEA ta je ta kama shi a dunkule gaskiya To gaskiya a shawararka tana kan hanya sosai ma. Gaskiya shawararka ita ya kamata a ce domin su hukumar sha da fatauci miyagun kwayoyi dama hukuma ce mai zaman kanta da yaƙi da irin waɗannan ɓata gari likitoci. Kuma su a cikinsu akwai likitoci, akwai 'yan sanda, akwai immigration. Suna kyakkyawan bincike domin tabbatar da kama gurɓataccen ƙwayoyi wanda ake sayarwa mutane ba bisa ƙa'ida. Da haka shawarar ka ya kamata a yi amfani da ita a kan ta da yanzu abin da za a yi dama ina da nambar shi zonal officer na wannan hukuma. Don haka zan kira shi mu samu lokaci mu zauna da shi da ba shi adres ɗin ƙauyen garin Adakawa ɗin domin su je su kama shi su hukunta shi. Hello, officer. Kana magana da Dr. Garba. Na nan asibitin Arnold Clinic ba? Wallahi sosai ma ku ya aiki. Muna mitin ne tsakanina da ma'aikata na asibiti. Akwai wata matsala ne da ta taso. Akwai wani ziyara da na je ƙauyen Adakawa. Akwai wani Dr. Bali. Ranka daɗe ba ma'aikaci na bane ba dakta bane ba. Gaskiya bai kware akan ba ma karatu ya yi balantana ya kware akan wani likitan yara ko wani ba ma likita bane ba gaskiya. Asali ma dai bai yi karatun lafiya ba balantana har ya zama likita. To gaskiya da na je ziyara a ƙauyen na samu yana ta abubuwa haka waɗanda ba su dace. Yana sayar da ƙwayoyi kai har allurai ma yake yi a marasa lafiyan da suka kama cikin ƙauyen. Gaskiya ne. Gaskiya ya mai da mutane da yawa guragu, wasu kuma ya yi sanadin mutuwarsu a cikin wannan gari. So amma dai na yi magana har da shi mai garin ƙauyen mun zauna da shi mun tattauna. To amma ina ga kamar ba su fahimce ni ba kuma ba su fahimci illar da take tattare da shi wannan ɓata garin likitan ba gaskiya. So gaskiya ina ga in ka samu dama za mu haɗu zan same ka zan maka describing ɗin gurin shi inda shi wannan ɓata garin likita yake domin a je a kama shi gaskiya don ya illata al'umma da dama a wannan gari. Shi kenan wake zuwa gobe I am free za mu haɗu insha Allah. To shi kenan ofisa na gode. Likitan kwarai kar kai musu. To kun ji yanzu muka waya da shi jami'in kula da sha da fatocin miyagun kwayoyi kuma ya ce min a gobe ko jibi za mu haɗu da shi za mu zauna zan masa bayanin adiresin da shi
Dr. Ubala yake za su kama shi. Dr. Ubala Insha Allah. To haka suke kiran shi. Duk karkarar in ka ce Dr. Ubala kowa ya san shi. abin da aka Insha Allah za a je a danko shi a kama shi a hukunta shi kuma a masa hukuncin da ya dace. Daidai da abin da ya shi ke nan ladi ladi ana sa ya sa shi ke dan kuma ladi likita dan Allah da wayo ladi rike gaskiya kwana a tashi in kana da na likita na ta mutu ko likita na hadana alhamdulillah ne ta da to ba da lalaci yawa Allah akbar duk wajen ya tare Allah ba ku lafiya Allah assalamu alaikum Yawa sun da zuwa. Bismillah. Lafiya lau. Alhamdulillah. Gaskiya wato kana ji ko? Iyalinka ta sha magani ba ta ci. Ta iya yiwuwa ko an bata wasu ƙwayoyi ne ba bisa ƙa'ida ba ta yi overdose. Wannan shi ya jawo mata lalacewar wannan juna. Kuma gaskiya dai Allah a cikin ikonsa ya taimaka an samu an ceto rayuwarta. Don da ba a ce ba a yi kokari da wuri ba za ta iya rasa ranta. Kuma gaskiya ina mai maka jaje gaskiya don yaron nan yadda na ga alamunsa yaro ne namiji kuma kyakkyawa amma gaskiya an cire shi babu rai sai dai addu'ar ubangiji Allah ya sa game da maganar da kai na tasha magani ko na ba hakika haka ne ko ni ina da wani likita wanda shi yake kula da ni da iyali na duka ba daya da tauba ne amma yayi karatu ni na san me karatu ni dai kawai ba wai yana garin mu yana dan bada magani ba ko ba zuwa wani gari ne ma Adakawa kwarai ku Adakawa ina da labarin to da tabbatar nan tana cin kwana uku cikin ta yana ciwo na dan ba ta sassake namu da muka dan abin na gargajiya to wai na tabugun sa nake koka masa da daidai ta sha na wani bata daidai ba sai na ce masa da Allah iyali na ne cikin ta yake dauka amma inda magani a gunsa dan Allah ya taimaka mu yace ko in Allah da zai taimake ni ya dauki wata kwaya ba ni ce wannan kwaya sai ka ce da za a ba wa doki yace min in ta sha Allah da za ta samu lafiya wasu gabza da yan kananu ni kuma da zo na ɗauka yan bata na ce ta sha daga asibiti na karbo saboda wanda ya bada likita ne to cikin Allah da ikonsa fa tana shan wannan aka fara samun wannan matsalar gaskiya to gaskiya dama shi ba likita bane ba gurbataccen likita ne tun da dama ba wani karatu ya ko kuna labarin ya je yayi karatun likita a wallahi mu kawai ganin sa muka da kayan asibiti da magani ka gani ba gaskiya kamata a ce yi takatsantsan sosai a yanzu haka muna da niyyar ɗaukar kwakwaran mataki a kan shi bare ku a ɗauka don kwa ba a ɗauka ba ni zan ɗauka saboda yana kashe min da wallahi kwa ba ku ɗauka ba ni zan ɗauka ba damuwa yanzu iyalin na kai haƙuri kaji tunda dai an yi sa ita maman yaron gashi tana cikin ƙoshin lafiya ita iyalin naka insha Allah za ta ɗan ƙara hutawa zuwa anjima za ku iya ma tafiya gida insha Allah ba komai ban taɓa ganin ɗana amma an kashe min ɗa to wallahi ko ku ɗauki mataki ko ne ɗauka wallahi zan yi ajalinsa karka damu dama in har mace tana da juna ba kowane magani ya kamata a ce ta dinga amfani da shi ba ka gane ko duk jinyar da ta yi ko da ciwon kai ne yana da kyau a ce an kawo ta asibiti an gwada ta an san me ya kamata haka ne dakta haka ne ta dan hukunci za ku ɗauki mataki da zai rabu da shi za mu ɗauki wallahi da a yau wallahi sai dai bar ƙauyen nan yanzu abin da za a yi shine za ka iya komawa daga waje
ita kuma za mu ba ta To, da jira ba waje. ka jira mu To. ita nan da awa ɗaya za mu ba ta gado idan ta karasa hutawa sosai To. za ku iya To, na gode likita. Janta Hadi da Tajami yala ba ta gado ta huta a sa mata IV fluid da sauran abubuwa zan rubuta mu sai a yi mata kafin nan lokacin da sannu ko Allah ya sauke sannu Allah ya sauke likitan kwarai kar kai musu karkaja da kowa rike gaskiya a kwana a tashi in kana da rai rami na karya za ya kure likitan karkara likitan karkara ki fitar da hankalinki kamar ni ne uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi ki je can ki zanna kar ki kuskure kuma ki je kike tsaye gumta a wani cewa da abin da ya faru ki kiyaye na ga miki in ku na ji labari to ranki da ɓaci kin ga jimala ina son ki a raina amma ina ganin ki a gida kullun raina ɓaci yake kar ki tada hankali ba ki da lafiya wajen Allah mu iyayenki mun san tarbiyyar da muka miki wannan ba laifin ki bane wayannan tunanin yaran su suka cutar da ki kar ki kuskura ki je can ki faɗa wani na faɗa miki ki kwantar da hankalinki ki ja bakin ki je ciki ba a yi shi don toba kuma ki mai da hankali ki wurin addini ki mai da hankali wurin ibada kar ki wasa da sallah kuma ki ta addu'a ki ta addu'o'i na faɗa miki ki kiyaye wani abu Bilal Academy, Bilal Academy, Bilal Academy. Shahararriyar makarantar nan mai suna Bilal Academy. Makarantar Bilal Academy na ƙara zaburar da iyayen yara akan ilimin 'ya'yansu. Ku kai yaranku maza da mata makarantar Bilal Academy a ɓangaren Naziri, Primary har da Secondary School domin samun ilimi mai inganci. Makarantar Bilal Academy tana da kyakkyawan tsari da rangwame a biyan kudaden makaranta na zangon karatu. Bilal Academy tana da ƙwararrun malamai a fanni daban-daban kamar ilimin lissafi, turanci, hausa, larabci, ilimin kimiyya, ilimin tattalin arziki, fasahar ƙere-ƙere har da ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta. Mai neman ƙarin bayani sai ya tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka 0800-39-65-2493. Bilal Academy tana nan a bayan babban gareji da ke cikin garin Azare. Bilal Academy, ilimi jigon rayuwa. karkaja da kowa likitan karkara likitan karkara likitan karkara likitan karkara likitan karkara likitan karkara Cinnakar duhu cizo take an yi lalibe sai ta ɓace dan babu haske. Likitan karkara yana barna ba a gane ba, ya saje da rigar ƙwararren likita. Likitan kwarai karkai musu karkaja da kowa rike gaskiya a kwana a tashi in kana da rai rami na